Yes, Global Services. Ina mai rantsuwa da Ubangijin Jinni Wal Insi. Duniya ba za ta gushe ba har sai Allah ya karya ƙarya da zalunci a doron ƙasa. Mallakar takobin Saiful Jinni sai mumini ba kafiri ba. Ke dakata! Ki mallaka man takobin Saiful Jinni ki huta! Ko na shafa tarihin ki a doron ƙasa. Jinni Wal Insi. Akwai wata tawaga. Ita wannan tawaga ta kasance ta miyagun matsafa. Tana cikin tawaga da suka addabi yankin mashi. Mutane ne masu matuƙar haɗari. Jinni Wal Insi. Jinni Wal Insi, ina shigo cikin is. Cikin is, ina shigo cikin is. Kin zo gaban idona, to ga wani ki zauna, ko da saman kafana, ko saman idona, ko kuma saman wuyana. Jinni Wal Insi. Wane mutum da aladen. Ba fansan jinin mahaifinki kike dauka ba. Kina amfani ne da bokayen matsafan mutane. Kuna cutar da bil adam. Ka taimake ni. Lalle na aikata kuskure. Ka taimaka mani yanda zan mallaki takobin Saiful Jinni. Magiyanatu da ɗanta haifan da kuma azababbiyar kuyangarta Unaiza a shirye suke kuma suna bin sawunka kai da Nasirin. Mafita ɗaya ce, Nasira ta bar duniya. Shi zai sanya kaɗai ya aure ki. Na amince, in dai zai aure ni. Akwai wata kyakkyawar budurwa wadda ake kira da Afra. Ta ƙware matuƙa a wajen farauta. Wal Insi. Alhamdulillah Nasirin. Allah ya kubutar da ke. Kalmata ta ƙarshe a gare ka shine idan rayuwa ta miƙo maka hannun hagu to kai ka miƙa mata hannun dama. Ki shige ta, ruhinki ya haɗu da nata. Jinni Wal Insi. Directed by Yusha'u Abdulhamid Saniya.